duk isarka kowaye kai alfarman manzon Allah wannan sirrin sai ka ɗauke shi kuma sai ka aje kuma sai ka min addu'a albarkan manzon Allah, saboda sirri ne wanda duk wanda yake da mata a gidansa zai mai amfani, ko kana da 'ya a gidanka zai maka amfani, ko mahaifiyarka zai mata amfani, ko kuma kai da zaka auri mata kana saurayi, to in dai har kana son haihuwa wannan sirrin albarkan manzon Allah sai ya maka amfani. Dan ba abun mamaki bane ba a ce yau ga sarki can an dauki matarsa ta fita asibiti za ta haihu, ko gwamna, ko a ce ma ga dan majalisa, ko a ce maka a malami ne, ko a ce maka a wani dai mai isa ne ko madaukaki ne, amma ga matarsa asibiti, wannan ba abun mamaki bane ba. Zan bayar da wannan sirrin ne saboda sayyidina rasulullahi, din na annabi ya min shayara. Wannan sirri zan bayar saboda tausayawa mata da suke shiga cikin matsanancin hali na naƙuda, da kuma wanda ba su da kuɗi in sun je asibiti, wanda kuma ana iya cajin ka abin da baka taba tunani ba, kuma kai abincin yau da gobe ma sai ka nemo. Kuma dole ne idan ka zo ka kusanci wannan mata ta ka saboda kana da buƙatar ta. In ko har za ka kusance ta, in ba family planning za ka yi ba to sai ko ta ɗauki ciki, ka riƙa walhalu kenan. So don haka zan bayar da wannan saboda a samu sauƙi na wasu ɓangarori. Ubangiji Allah ya taimake mu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan majarraban ne wallahi azimu, in akai sai yayi, amma da izinin Allah. In har ka ɗauki wannan albarkan manzon Allah, ka gama kai matarka asibiti a cikin gida za ta rika haihuwa cikin aminci da mutunci alfarman manzon Allah. Ka san yana ɗaya daga cikin matarka ta haihu gida ba a je asibiti ba, yana ƙara mutum mutunci, yana ƙara mutum mutunci. A riƙe wannan asiba a aji a waya. Ya uwata zaki aure ki riƙe wannan kisiba ki aje shi a waya, yau da gobe kayan Allah. Dan uwana za ka yi aure ka riƙe wannan kasiba ka aje shi a waya, ko a mutanen unguwa ka iya taimaka ma waɗansu ko abokanka, to wannan abin a aji ne. Duk mata da take cikin halin naƙuda ana son ɗaya zu yanzu nemo kofatan jaki, ma'ana farcen jaki. Idan Allah ya sa ka samo wannan farcen na jaki, sai ka ɗan ƙire shi ɗan kaɗan kamar haka, ɗan ɓantale shi, sai a sa shi a cikin wuta, sai a bata ɗan tsugunna ta ɗan kara gabanta. Wallahi yana bugun al'aurar ɗan nan na zuwa alfarman manzan Allah. Wannan mujarraban ne, ana ɗan kara mata sai a janye, alfarman manzan Allah yana zuwa. Sai na biyu, matar da cikinta ya kai wata 9 ake tunanin za ta iya haihuwa, a cikin wannan watan haihuwa idan ya kama nata, to aje a samu rogo naka wannan, rogo dai naka wannan. Idan aka same shi sai a dake shi ya koma gari, kamar a samu kamar tiya ɗaya, kamar kwano ɗaya kenan, a dake shi ya laushi lugui a tankaɗe, a sawo nono wanda bai da mis ainihin na shanu a zuba a ciki, a motsa ya motsu sosai. A nemo ruwa fiya wuta kamar leda 3 wannan, ma'ana kamar kwara ɗaiɗai pieces kanka ce ledar duka pieces kamar guda ɗaya, ko da kamar wannan ce in ka samu kwaya 2 ta isa ma, ka juye ciki, sai ka dama shi da kyau. Ka nemi irin galan ɗin nan ka zuba shi a ciki, galan 2. Idan aka ce watan haihuwar ta ya kama kenan, ka raka bata wannan tana sha, duk irin ta sha waya ta je ta yi an sasayin ta dawo, kamar tafiyan kilomita 1 ta ɗanyi ta dawo, ta zo ta zauna, da safe ta yi da yamma ta yi, da safe ta yi da yamma ta yi. Wallahi ba za ta je asibiti ba, kuma daga ran nan ta gama zuwa asibiti har ƙarshen rayuwarta. Albarkan manzon Allah, gida za a rika yi ma haihuwarka a cikin mutunci da aminci. In aka ce za a yi mace operation a fito da ɗa, wallahi ba za a yi ba. Idan ko tana kwanta aka bata wannan tana sha tsawon kwana 7, in dai har ba ciwon shakarfin za ta iya tashi da ɗan yawata ya gewaye jikinta, wallahi sai ta haihu. Albarkan manzon Allah. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Na ba ku saboda annabi Muhammadu, na ba ku saboda manzon Allah, kuma ku ɗauka saboda manzon Allah. A yi mun addu'a, a yi ma annabi salati, sannan kuma a yi sharan dan al'umma ta ƙaru. Wannan sirrin a yau ɗin nan wallahi al'azim sai na faɗa mafiyata shi, saboda taimakon al'umma. Tana da 'ya'ya mata ƙannena sosai, tana da kuma yayyuna mata, sannan kuma tana da buƙatuwar in aka zo gurinta aka tambaya ta bayar da irin wannan sirrin, duk da akwai wasu, amma wannan yana da ƙarfin gaske sosai. Allah ya bar mu da annabi jama'a, a yi shayaran a amfanar da al'umma. Sannan ine ma kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya bar mu da sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.